هماز مشاء بنميم مناء للغير معتد kan kutullun ba da zalika tsayan kutun tuma wa babansa kutumele shi tabbace da abin da hadu ba wani gida waye kamar ka Muhammad ya Rasulullah to waye kamar sha inna fatahana na bude maka budi dan abdu kai abin da kaga dama a ina a nan duniya kai abin da kaga dama kai da Allah bakin ku daya anan na wani tsoho a fatahu makka ya zo wajen manzan Allah yana tambayar wa aina abi ina dana sai aka ce gashi can baba dattijan ita ho da sandarsa ba tsoho tuku an ce tsohon tsabar kufa shekararsa 90 da kusan 8